suratul mujadila ita ma wasu abubuwan al'ajabi da kuma burgewa game da ita shine idan mun duba zamu ga ita ce rabin alqur'ani kuma ɗayan goma na alqur'ani. Yaya lissafin yake? Abinda ake nufi ita ce rabin alqur'ani to ta fuskan kidaya. Alqur'ani yana da surori 114. Idan ka raba 114 so biyu zai baka 57. To don haka ita ce sura in ka faro tun daga Fatiha har zuwa wacce ta gabace ta ka gama 57 din farko. To daga kanta kuma zaka ci gaba da dorawa. Kaga a wannan kidayan ta zama rabin alqur'ani kenan. Sa'annan kuma me yasa muka ce ita ce ɗayan goma na alqur'ani? Nan ma idan mun duba lissafin sai mu ga alqur'ani izu 60 ne. Da haka 60 idan ka kasa so 10 zai baka 6. To ai ita ce izu 6 ƙarshe idan ka faro daga Fatiha Bakara har zuwa kanta. Shi yasa wa'annan lissafi guda biyu suka faɗo a kanta insha Allah.